to wanda ke cikin su abin da ke damu kai tsaye su ake kawo hari, su ake kashewa, su ake sace ma dukiyoyi, su ake lalata dukiyoyi, su ake bai cikin takaici. To amma wanda ke wajen su kuma takaicin na cewa ana damun dangin su yana tare da su. Abin da ya kamata shi kowanne ya karo da ya kamata wanda yake waje Abuja ce, Kaduna ne, a waje ƙasar waje ne ma, ya kawo tallafi na abun da ya shafi har abubuwan da za a amfani da shi wajen tanajen kare kai. To ai dama an ce idan kiɗi ya canza rawa ma canzawa take yi. Duba da abubuwan da ke gudana musamman a yankunan mu na ƙananan hukumomi, musamman Bakori yanzu da ƙananan hukumomin Musawa, zaka ce abin kusan ya dawo sabo, har suna karuwa, ana ƙara samun kashe rayuka, ana kwashe dukiyan al'umma. Abin da ya rage tun da kusan kan iya cewa wannan tarayya ta nuna halin ko in kula, ita kuma wani jiha kusan karfin ta ya kare, sai ma sabata tun da ke samu daga wasu bangarori, akwai buƙatar al'ummomin su samu su sake haɗa kansu, su koma tsarin da suka ɗauko da na ƙoƙarin tanajen kansu domin kare kansu. Kamar da ake gama wa ibulahum masaqatu min quwwatin wa ba'da al-khayr. Wajibi ne a ce kowace al'umma ta ga tunanin da za ta yi, ta haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan kuma al'ummi na yankuna daban-daban, ƙauyuka daban-daban su haɗe su kawo ma kansu talafin da za su kare kansu. Domin ba haka ba, abin da ya faru baya wannan ne zama zai fara cewa saboda da an karya noma, an karta ta arzikin su, akwai ɓarta sanai da su tabbatar cewa sun taimaki kansu domin su kare kansu daga wannan abu da ke faruwa yanzu. An aka ce haɗin kai ya shafi kowa. Kowane al'umma ce ko kuma kowace al'umma ce, kowane gari ne, kowane ƙauye ne, kowane yanki ne, kamar da ka ce akwai mutanen da ke ciki, akwai wanda ke mutanen da ke waje. To wanda ke cikin su abin da ke damu kai tsaye su ake kawo hari, su ake kashewa, su ake sace ma dukiyoyi, su ake lalata dukiyoyi, su ake bai cikin takaici. To amma wanda ke wajen su kuma takaicin na cewa ana damun dangin su yana tare da su. Abin da ya kamata shi kowanne ya karo da ya kamata wanda yake waje Abuja ce, Kaduna ne, a waje ƙasar waje ne ma, ya kawo tallafi na abun da ya shafi har abubuwan da za a amfani da shi wajen tanajen kare kai. Wannan shine kai tsaye. Wanda ke da ƙarfi ya kawo tallafi na kowane bangare, na kuɗi ne, na dukiya ne, na shawara ne, kai na zuwa nan a haɗa shi. Akwai buƙatar kowane ba tallafi. Don me abu da kira ta'awunu alal birri wat taqwa. Idan wannan bala'i ya taho, ko da kana waje, to zai taba dan uwanka wanda ke ciki, kuma za a baka da wannan tashin hankali ta kai, saboda akwai buƙatar su tallafa mu wanda ke gidan nan, a tabbatar cewa an samu kariyar kai da kare al'umma da an samu